Hello guys, let's answer this WAEC past question paper Hausa language. Let's go. Yara ne a gaba. Yara ne a gaba. Menene matsayin ne a wannan jimla? Menene matsayin ne a wannan jimla? A. Sigalau. Ita kalmar sigalau kalmomi ne da ke yin nuni dangane da ƙanƙanta abu. Misali, a ce ɗan ko ‘yan ko kuma ‘yar. Ita kuma kalmar B aka ce ma'auni. Ma'auni kuma kalma ne masu yin nuni da yawa ko kuma adadi. Misali mutum ya ce 1, 2, 7, tili da dai sauransu. Ita kuma kalmar dirka. Dirka kuma guda biyu ne kacal a Hausa. Akwai ne, akwai ce. Sannan kuma akwai kalmar nunau. Kalmar nunau kamar da sunan ya nuna, nuni yake yi dangane da kusanci ko kuma nisantaka. Ko in ce nisanci ko nisan abu. Sabili da haka, amsar wacce take daidai ita ce dirka. Domin aka ce yara ne a gaba, kalmar ne dirka ce. Sai tambaya ta gaba. Ɓare dangane da gangan dogaro shi ne. Na maimaita. Ɓare dangane da ganga dogaro shi ne. A. Da aka bayar. B. Za mu zo. C. Bayan an saya. D. In an kira. Idan mun gane da wannan tambayar, mu haɗu a comment section.